White House family, it's entertaining. From Mr. Bungis. Mr. Bungis. Alongside Umar M. Sharif. Let go. Janna za su waga, amma yanzu sai dai kaftan. A lokacin nobody send me, amma yanzu ne get a phone. Ku kira da me babbar riga, me babbar riga, me babbar riga, ni ne me babbar riga, me babbar riga, me babbar riga, me babbar riga, ni ne me babbar riga. Hausa Shoki, tuneful, passionate, lyrical. Hausa Shoki, harmonious, melodious. Hausa Shoki. Assalamu alaikum people. Labari na zan baku. Dan mata sun ganshe da shi suke yin soyayya. Faɗa muku sunan shi sanar da ni in kun shirya. Ban faɗa muku sai dai in kun sanyo babbar riga. Hausa Shoki, Hausa Shoki, Hausa Shoki. Kashi da kanku ku zo min shoki, shoki, Hausa shoki. DJ Abdul, ka ba mu kiɗa min shoki. DJ Abdul, ka ba mu kiɗa min shoki. Shoki, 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 Hausa shoki. Shoki, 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 Hausa shoki. Shoki, shoki, Hausa Shoki, Hausa Shoki, Hausa Shoki. shoki, oh, shoki. Number one. Produced by Adam Esengo. Directed by the new sensation, Mosti. Hausa Shoki. Kaduna babu kaman shi in ka zo na people da fila ne every Saturday in the tashi zan yi wanka isa basaci a da gona ni a go dance DJ Abdul da make me the crazy tashi da kanku ku zo min shoki shoki Hausa shoki DJ Abdul ka ba mu kiɗa min shoki Hausa Shoki coming soon.